Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Wato Adam A Zango, Ado Gwanja da kuma wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma waɗannan shahararrun malamai manya-manya guda biyu da kuke gani kamar haka. Akwai mutane da yawa da suke ta cece-kuce dangane da rigima ko a ce wata sabuwar rigima da take nema ta taso a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, sai dai da duka alamu idan har ba a yi hankali ba kuma ba a tsaya an nutsu ba tabbas za a iya samun matsala. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukan mu. Ina sababbin mawaƙa da kuma manya-manyan mawaƙa waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel su ma su dinga ɗora bidiyoyin waƙoƙinsu da kuma odiyon waƙoƙinsu domin a san su a faɗin duniya. Ina kuma waɗanda suke buƙatar harkar comedy da kuma harkar fina-finai domin su dinga ɗora bidiyoyinsu a kan channel ɗinsu na YouTube channel, ko kuma su dinga ɗora labarai ko wani program wanda ya kamata. Ku sani cewa ga mai buƙata za ka iya ɗaukar wannan namba namu, za ki iya ɗaukar wannan namba namu, ko ɗan Najeriya ko wani ba ɗan Najeriya ba zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ya kira mu kai tsaye ko kuma ya turo mana da text message domin ƙulla kyakkyawan kasuwanci. Ga wanda kuma yake buƙatar wanda aka buɗe ko wanda aka tara subscribers ko wanda aka fara biya duk a shirye muke, zai iya mana magana ta wannan namba tamu domin ƙulla kyakkyawan kasuwanci. Ga wayanda kuma suke so za a tallata musu hajojinsu domin a san su a faɗin duniya kuma a san kalar hajojin da suke siyarwa, ma'ana kamar ma'aikatan hannu ko kuma 'yan kasuwa, nan ma dai za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin tallata muku hajar ku. Bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu dangane da wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai ta cece-kuce da ya dinga yawo dangane da cewa Nura M Inuwa wai ya saki matarsa, inda wannan maganganu suka dinga yawo kuma aka rasa menene makama kuma menene sila kuma menene dalilin furta wannan kalma. Sannan bugu da ƙari a wannan lokaci wasu maganganun ma suka ci gaba da yawo cewa Adam A Zango shi ma ya rabu da matarsa. Wannan maganganu tabbas sun yi tsamari sosai, musamman ma dangane da masana'antar shirya fina-finai ga halin da take ciki a yanzu. Sai dai waɗannan manya-manyan malamai sun yi tur kuma sun yi Allah wadai da halayen waɗannan manya-manyan jarumai. Wato waɗannan manya-manyan jarumai kamar yadda waɗannan manya-manyan malamai suke faɗa ko in ce suke yawan bayani dangane da abun nan ɗinsu, suna cewa tabbas ba su da tarbiyya kuma ba sa yin abubuwan da tarbiyya kuma